Labari na 62. Hauka mai rawani. Wani mahaukaci ne ya shiga masallaci ranar Juma'a, sai aka dade liman bai zo ba har aka fara surutu. Sai wani ya ce, "Ko za a samu wanda zai iya yi mana huduba ya ba mu sallah nan fa kawai?" Sai mahaukaci yayi wuf ya hau minbari. Wasu masallatan na kokarin hana shi, sai ya juyo ya harare su, ya dale kan minbari ga hudubar da yayi musu. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya halicce ku iri biyu, sannan ya sa ku kashi biyu, yayi mawadata a cikin ku don su gode masa, yayi talakawa a cikin ku don su yi hakuri. Amma mawadatan ku ba su gode masa, matalautan ku ba su yi hakuri ba, don haka Allah ya tsine muku ku tashi zuwa sallah. Wani mahaukaci shi kuma ya tsinci takardar kudi naira 1000. Sai wani mutum ya ganshi ya biyo shi ya ce, "Ba ni ID card dina da ka tsinta." Sai ya ce, "Ni za ka mayar mahaukaci? To yaya sunanka?" Mutumin ya ce, "Central Bank of Nigeria." Mahaukaci ya duba, ya ga haka a rubuce, sai ya ce, "To shekarunka nawa?" Mutumin ya ce, "Shekaruna 1000." Sai ya duba ya gengeda kai ya ce, "Kayi gaskiya, lallai taka ce. Ungo abarka. Amma nan gaba ka rika sa hotonka, don wannan ba hotonka bane."